Matuƙin wannan mota nake nema. Ni ne. Ka ajiye mota a inda doka ta hana ajiye mota. Kawai an rubuta ba ajiye mota, amma ba ce kada ajiye motar da ta ba su garan ba. Raina mun hankali za ka yi? A amsa nake baka. Oh, ban lasisin tuƙin ka. Bana da shi. Saboda me ya kai tuƙi ba lasisin Saboda tuƙi? an shigar min da kundin tuƙi. Ok, biyo ni mu je ofishi. Wani ofishi na gidan rediyo ko na jirgin kasa ko wanne? Kana so ka maida ni mahaukaci ne, ya sunanka? JT. Me adireshin ka? Ga adireshin IP nawa 1081101. Ya kake ba da wasu irin amsoshi wa tambaya ta, ya sunan babanka? Bana da shi. Uwa fa? Ita ma bana da ita. Kai maraya ne? Ni ba maraya bane. To kenan ta yin aka haife ka? Ba haihuwa na kai ba da na kai. Ko dai a kurkunce kake? A'a. An daura ni da kyau. Matsalar kwakwalwa fa? Ba kwakwalwa bace, faifan jawabai dai. Kai, ka bari mana. Me zan bari? Gaya min da kyau. Kai, amma na tsaya ina ta jin magana, gashi ka kare dokar ajiye mota, gashi kuma baka da lasisi, gashi kuma ka fiye yawan magana. Idan muka je kotu tare 30,000 zaka bayar. Za mu je kotun ne ko kuma dai zaka ganni a nan? Zan ganka nan. Ka ji magana, to ina jira. Na ganka. Ba ka da hankali ne, baka san me a gamajin yake nufi ba? Su burbuɗo min. A ina? Iya? A nan za ka ragargazo. To yi kenan. Wayo! Wannan fassara tana zuwa muku ne daga ni Capable STV tare kuma da Babal Naku. Kada ba ku manta, ku danna mana subscribe a tashar mu ta M Sadiq Bulangu TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu ta M Sadiq Bulangu TV. Mun gode.